ba faɗa bane kin ji amar su daina yin kuka shi farin ciki ba shi zama bakin ciki samsam. Ba faɗa bane kin ji amar su daina yin kuka shi farin ciki ba shi zama bakin ciki samsam. Bai da lokaci Allah shi yake da komai ku taya na addu'a. Waƙar amarya ce a fari sai na sa Ar-Rahmanu masanin komai wanda yayi mutum yayi aljan ya kage kwankwamai ba ni hikima waka zan yi har na yau mai waƙar amarya ce. Waƙar amarya ce da ɗan salatu tare da gaɗa mai cikar girma aliyin sama